mai martaba abban surukayya, sanka ya fito a jikina, na zo a bani sirrin nema. Mai martaba abban surukayya, sanka ya fito a jikina, na zo a bani sirrin nema. Sallama gare ka gwanina, na hakai kadai ne sunan ka ne abun faharina. Rabbi kai na sanya farko gwani, Allah makagin kowa gwani. Kai ka kage alibu tari, sannan ka sa ya fi mana kowa. Mai martaba abban surukayya, sanka ya fito a jikina, na zo a bani sirrin nema. Ya Rabbi ƙaranin ka salati, kun aminu mai jabaruti, maulanmu wanda ya fi na kowa. Da alihi ciki a salatin gani, a sahabihi ya zati, da shehunanmu masu salati, har da wali ya yi cikar batuna. Bayan salati gunsa Ubangida, indai da ƙofa to da cikin gida, ƙofar yaban Mahamudu na kwankwasa, a buɗe ƙofar dan surukayya. Ita rukayya sirri ce ɗaya, wacce ta mamaye ruhi bai ɗaya. Ita batula sirrin yan gida, hasken gidan Mahamudu Ubangida. Mai martaba abban surukayya, sanka ya fito a jikina, na zo a bani sirrin nema. Aminu dan Allah ka ji kaina, kar da ka bar ni a rai na yi kuna. Na yi ta kuka da hagwanina, ka ji ni misbahu mai alfarma, kuma hawaye bai bar zuba ba, kuma kamar ma yau baka zo ba, da kamar ma yau baka zo ba. Aminu kuka na yayi nisa, da hana ƙara kamar baka ji ni ba, dan kori jalai sun cika can ciki, ba ni da kowa sai surukayya, su ne suke kama ni da hannu. Annabi wayo ka tallafi ɗan gida, da hakira ni ka je na shigo gida,
a tsarkake ni a kai ni sakar gida aimin hakan dan san surkayya mai martaba abban surkayya san ka ya fito a jikina na zo a bani sirrin nima na halin ka na gane tindiya aminu ba ka da ruwa ko daya innai na roka a baka gajiya kuka nake da haka san burikan cika su dan ƴaƴan ta zakiya mai murmushi sarkin lallashi ya fitila mai sarrafa kunci maganin matsala mai tsarki ka tsai da kuka na mai kirki aka su saddiku masu ka shaida har ka ka musu afuwar koli ka tausaya mahamudu na zo maka kullum a ce a gidanka na kwana ce baba shehi na annabi kullum kana murmushi a cikin yini koko a cikin dare ya maliki daure ka bani bayanin sirrikan da ya saba ka kunci yau na ce da shi da hane a jikina annabi ne ke sarrafa kaina har murmushin ma da ɗa yake yi min na kan yi ban sammani na yi ba mai martaba abban surkayya san ka ya fito a jikina na zo a bani sirrin Mahamudu farin duba kai na kira babban lamari Muhammadu kai na kira wutiri a cikin yabanka nake fahari a san ka nake gane lamari a barin da kai babban yanayi Assalamu ala babban lamari ba a kira a ce bai zo ba durkusa wa ganin zikiri Assalamu ala farkon lamari Salamu ala ainihin wutiri Salamu ala lamarin Salamu ala sirri nazari Mustapha fiyayye mai zikiri a tsarkake harshe na nagari a bani yabon karshen lamari sannan a sa na zamo nagari mai martaba abban surkayya son ka ya fito a jikina na zo a bani sirrin nima mai martaba abban surkayya son ka ya fito a jikina na zo
alfarma ummi ki dan shafa mini kaina. Baba shehi ne da yabanki gwana, sanki a rai har da jikina gwana, yara ta dukkan kirjina, burina na yabi ki da kaina. Ummul Hassan wal Husain gwana, nana ummi kin mana komai, ummul Muhsin mai alfarma, ummu abiha kyakkyawar ya, tauraruwar gidan alfarma ummi ki dan shafa mini kaina. Alara ta annabu ta motsa ta girgiza domin binta, a yarda da ni baban binta, da kumfa ya kuna a amshi ta. Ban san ki ba na tuba, ai faɗar ki sai so mijin Hafsatu, ɗaba annabi ka fi haka, mazuran bazina duka, na hadan kisar da ka tete mu, wallahi akai muka kare mu. Komai na faɗa na Rasul bana, ke nake gani ya ummi bana, dan Aminu haka ya faɗa, ke ce shi yana na Karima, yace ‘yarsa take bana, san'a halinki ne na Rasul bana, sokar jikin Mahamudu bana, yace mana duk wanda ya ki bana, ya ƙi ni hakika ni kuma dai, duk wanda ya ƙi ni hakika ya ƙi ilahu makakin kowa, kuma wanda ya ƙi makaki Allah shi ne wuta ke yi wa marabin mu abiha kyakkyawar ya, tauraruwar gidan alfarma ummi ki dan shafa mini kaina. Mai kin Batula balidi ne kafiri kuma ɗan wutan gani, dai santa ne ke mana sutura, babu ja lamarinta ake nasara. Ummi na yi kuka kin jini, ina durkusa kuma kin gani, da hayariken wannan tallafe ni ta nan dan alabashi. Sai sallama gun ummina, ana yi jinjina wa uwar gayya, kuma na yabe shi muradina, ya rabbi da mini ilhama, ka kuma
ƙara rufan asiraina, kira ni Madina wurin bashir, ka yalwata ƙofar bigina, a amshi batun da ban kai ba, su ne ya saka ni cikin lamarin yaban Mahamudu ban kowa. Mai martaba abin surkayya, son ka ya fito a jikina, na zo a bani sirrin zima. Ummu Abiha kyakkyawar ya, tauraruwar gidan alfarma, ummi ki ɗan shafa mini kaina.